Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga inda aka binne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Ga dukan alamu margayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya huta, haka jama'an Najeriya suke masa fata duba da yadda dubban jama'a suka taru domin sallaci gawarsa. Rahotanni sun tabbatar da cewa an binne shi ne a gidansa da ke Daura a jihar Katsina, wadda ya samu halartar manyan mutane daga gida da wajen Najeriya. An tona kabarin margayin tsohon shugaban ƙasar ne a daidai inda yake shakatawa a cikin gidansa, kamar yadda za ku gani. An kammala yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sallah a yammacin wannan talatar. An gudanar da sallan ce bayan sallar la'asar a filin da ke kusa da gidan margayin da ke Daura a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne bayan gawar margayin tsohon shugaban kasar ya isa mahaifarsa Daura, wadda aka ɗauko daga filin jirgin sama na Katsina bayan isowa daga London. Gawar ta samu rakiyan shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da uwar gidan margayin Aisha Buhari da kuma wasu daga cikin iyalan. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.